gaskiya a kanta aka gina wannan rayuwa har a cikin aljanna. Ƙarya kuma ita ke rusa rayuwa, kowa ya shiga cikin halin kakanika. As-sidq wal kadhib. Shi yasa larabawa a lokacinsu ko cikin jahiliya mutum ko baya musulunci ko kafin zuwa musulunci ba zai yadda yi ƙarya ba. In kai ƙarya ko so ɗaya ne, kabilan ka za ku shekara 40 ya zama aibi a cikinku. Shi yasa ba za su so su yi ƙarya ba. Ƙarya na da babban illa. Wani balarabe ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina da waɗansu abubuwa guda 3 ba zan iya daina su ba. Zan baka dama ka cire ɗaya ka bar min 2. Manzon Allah ce me da me ya ce ƙarya, ina ƙarya. Kuma giya ba wasa ba tsagaitawa. Ne mata kuma ba zan iya in hakura ba. Ina son ka ɗauki ɗaya ka bar min 2. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tashin hankali yake ba, ba fada yake ba, sai ce kaga na cire na dauki ƙarya, je ka kai ta harkarka, kada kai ƙarya. An ga hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an dauki ƙarya, kada ka kuskura kai ƙarya. Sai kama hanya yana tafiya sai ga giya, to na sha manzon Allah ya tambaye ni ya zan yi. Ba zan yi ƙarya ba sai in faɗi gaskiya. Sai ya wuce, yana wucewa kuma sai ga mace, ce nai manzo Allah ya tambaye ni ya zan yi, ba zan iya yin ƙarya ba, sai ya daina. To an ga gaskiyar da ya lissa ma kanshi, kaga abin da ya kare mishi.